Zuma Records. Jikan Garba. Burinka a kullum ka ji ai maganar labarina, ko da a mafarki inda ka tuno wani sirrina. Da zarar ka farka kana ta rushe duk wani burina. Na rasa me zan maka dan ko ka gane alkhairina. San maso wani an ce mini wala bisa ruhina. In haka soyayya take na daina ne akan kaina. Na gani na ce maka ni na daina ban ga dare ba na ce soyayyar Facebook ƙarya ce. Hada da WhatsApp da Twitter shirme ce. Uwa uba aiki kuma hauka ce. Ka ci amana ta kuma kafe ce. DM da kika yi min sai da nakiya, kika yi na cewa maganan barna ce kar da a fara, kin ki ganewa. Kin takura na ce har da bibiyar abokanai nawa, su yi min magana domin na mince ki samu kai nawa. Min yi soyayya yar gajeriya na yi ganewa, yar kwalta ce ke mara tarbiya game da holewa. Kwarya ta bi kwarya ni nake nufi ba ni boyewa ba. Soyayyar Facebook gaskiya ce, haɗa da Twitter da WhatsApp dace ce. Uwa uba aiki kuma dama ce. Dan jari hujja ka ci lafiya sannu dan zamba. Burin shi a kullum ni daina bashi ba ta ni yake ba. iPhone 12 na ce na siya maka ban yi gori ba. Hatta kayan sawa ina maka ko ba haka ba. Wai ashe duk da kan yaudara kake ban gane ba. Alatar da halina ce na yaudara da halin zamba. Duk wani ɗan social media na ce babu ni ba shi na ce. Gori kike ta min har da gadara na ki amsawa. Makaranta ce social media ta masu wayewa. Ai amfani da kuɗi don siye ka ai ta juyawa. Bibiyar asali kasuwa ta bukata da hankali nawa. Kin shirya kin wayo da fitsara na yi ganewa. Kin bi ni a TikTok har da Snapchat na ta sharewa. Kin ga kenan babu buri da bangadar kwaɗayi duba ba. Soyayyar Facebook ƙarya ce. Hada da WhatsApp da Twitter shirme ce. Uwa uba aiki kuma hauka ce. Ka ci amana ta kuma kafe ce. Soyayyar Facebook gaskiya ce, haɗa da Twitter da WhatsApp dace ce. Uwa uba aiki kuma dama ce. ta kuwa ka yadda da kunyar duniya ga ra'ayo ba don idanu ba, don ita duniya ta daga wata ran ta kan yin saukar. ƙarya kake baba, kuma ke ma ƙarya kike. Ina so ka sani cewa idan kai baka kallon sa a matsayin mahaifi, to ni ina kallon sa a matsayin mahaifin da ya tsuguna ya haife ni. Ba inda zan je, ina nan ka gama duk wani abu da za ka yi. Menene dangantakar baba da wannan dan ta'addan mutumin da kowa ya riga ya shaida cewa shi ba mutumin kirki bane ba? Alamar tambaya ɗaya kenan da ke kan baba. Ni kake faɗawa wannan magana? Kwarai ko baba, kai nake ga wannan.
lokaci yayi da zan tafi nan barka. Amma hakan ba yana nufin cewa zan daina maka biye yadda nake ma ba, ko kuma zan daina kallon ka a matsayin mahaifina ba. Zan tafi ne saboda bai cancanta a ce na ci gaba da zama tare da kai ba. Dan girman Allah ka taimaka ka gaya min dalilin da yasa kake yi wa baba wayannan abubuwa. Dan Allah ina so ka sanar da ni dangantakar da take tsakaninka da mahaifina. Matsawar kina so na sanar da ke dangantakar da take tsakanina da mahaifina. Dan Allah yaya na ko yana yin shaye-shaye. Ya shaye-shaye. Ni sai kuma wani tambayar. Saboda na rasa gane dalilin da yasa wana yake yunkurin kashe mahaifina. Dole ko ki ga ina ku. Da kunyar duniya